To ni wani iya na gaya miki ban iya ba a banni kawai da nan me za ki iya cewa jaruma kuma yayi haya dauka ni da celebrity ga ɗaya jarumar ni da musulmi ni da tsohon ya malam ba za ka shigo na'am a ni mutum ne za ka iya cewa ko ba ruwana ke me za ki iya cewa jaruma kina lokaci kai ma kana zo sai da gai ina goshe iskanci yake bara kutubar waka zagin sai yake ta shige rawa ta shige rawa